بسم الله الرحمن الرحيم ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأن أعلم أستغفرك لما لا أعلم باكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargo Mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 30 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 17 ga watan 5 miladiya ta 2026 majalisin mu na karatun littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Dr. Wahid Abdulsalam Bari za mu tashi gaba ta 4 at-taharatu nisful iman mali ce alwala tana ɗaukar rabin imani amma mu gane title ɗin kafin mu shiga hadisin a nan at-tahara ba ana nufin tsarkinka na kama ruwa tsarkinka na tsugunno tsarkinka na wankan janaba ko wankan hailan mace ko wankan nifasin mace at-tuhur anan ana at-tahara anan ana nufin alwala nisful iman anan kuma imani shi ma ana nufin as-sala ne ba ana nufin imani da muka sani na mahuwal iman kamar hadisin Umar ko al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi ba wannan imanin ake nufi ba al-imanu anan ana nufin as-sala abin da yasa malamai suka faɗa haka shine Allah madaukin sarki ya kira imani a sallah ya kira imani a da sunan sallah ko ya kira sallah da sunan imani wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum ubangiji bai kasance mai tozarta imanin ku ba kenan salatakum sallarku lokacin da aka samu canjin alƙibla daga kallon Baitul Maqdis zuwa a koma a fara kallon Ka'aba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bure yake ta fatan Allah ya juyar da shi kad nara taqalluba wajhika fis sama'i fa yanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram Allah madaukin sarki yace ya ma'aikin Allah tabbas mun ga yadda Yahudawa da Nasara suke maka izgili suke aibata ka cewa ka ki shiga addinin su kuma ka zo kana kallon alƙiblar su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ta masa wannan gorin manzo Allah sai yake ta burin ubangiji ya canza masa kallon alƙiblar sa daga Baitul Maqdis zuwa kallon ɗakin Ka'aba to sai Allah ya ce kaddara haƙiƙa tabbas mun ga taƙalluba wajhika fis sama jujjuyawar fuskarka a sama cewa kana buri kana fatan Allah madaukin sarki ya juyar da fuskarka daga kallon Baitul Maqdis idan zaka yi sallah zuwa kallon Masjidil Haram ɗakin Ka'aba sai Allah ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha da sannu zamu juyar da fuskarka zuwa ga alƙiblar da kake so ranka yake kauna a take sai Allah ya ce to fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram an ce za a juyar sai Allah ya ce mun ma juyar kawai ka juya kalli ɗakin Allah mai alfarma yanzu ka bar kallon Baitul Maqdis ka koma ka fara kallon Masjid al-Haram wannan yasa sai ya zama sauran sahabbai da ƴan uwansu suka riga suka rasu kuma sun riga sun imani da manzon Allah wasu ma sun je Badar wasu sun je Uhudu to kuma gashi da sun kalli Baitul Maqdis sun yi sallah yanzu kuma gashi an jidda alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa kallon Ka'aba to ya matsayin waccan sallar da suka yi suna kallon Baitul Maqdis sai suke tambaya to ya sallan nan ai ko dai bata yi bane kuma gashi sun riga sun mutu ballantana su kalli Ka'aba sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum Allah madaukin sarki da dai ba zai zamme tozarta sallar da kuka yi kuna kallon Baitul Maqdis ba kenan kaga as-sala anan ta zo bi ma'anar iman to nan ma at-taharatu anan al-wudu wa kin fi alwala nisful iman rabin sallah ne me yasa aka ce alwala rabin sallah ne
saboda babu wanda zai yi sallah dole sai ya yi alwala in dai ba yana tare babban kari ba. Allah ya tabbatar da haka, ya yi halladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Sai Allah ya ce ya kun da kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum, Allah sai ce ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum ila al-marafiq, ku wanke hannayenku zuwa gwiwoyin hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku, wajilakum ila ka'abain, da kuma sawayenku zuwa idanuwan sawaye. Kaga ubangiji ya tabbatar da ba zai yi kai sallah ba matukar ba kana da hadasi babba ba, dole sai ka yi alwala. Kenan abin da zai baka dama ka yi sallah shine alwala. Ba in kai sallah babu alwala, sallar ba ta yi ba. Kenan rabin abin da yake ba wa sallar ka inganci shine alwalarka. Yanzu mun gane karatun? Shine ma'anin babin. Rawa Muslim an Abi Malik al-Ash'ari, Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Malik al-Ash'ari, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yace at-tuhuru shatrul iman. Manzon Allah yace shi fa alwala da kuke gani, alwala da kuke yi shatrul iman, manzon Allah yace rabin imani ne, kenan rabin sallah ne. Kun ga da ana tafassara mana hadisin da ai tsarki rabin imani. At-tuhuru shatrul iman, alwala rabin sallah ne. Wannan gabar yasa aka samu sabanin malamai kamar Ibn Hazmin mai littafin Al-Muhalla da kuma Tariq Usaimin da kuma Ibn Taymiyyah, suna ganin cewa idan mutum yanzu yana da alwala sai yayi ridda, shin alwalar sannan ta lalace ko bata lalace ba? Saboda kaga in dai mun ce idan kai ridda ayyukanka suna lalacewa, yanzu mutum yana cikin sallah sai a sallar yayi ridda, ai sallar ta ɓaci. Yana da azumi a bakin shi sai yayi ridda, azumin ya ɓaci. Dan saboda ba zai taɓa yiwuwa ka yi ibada baka musulunci ko ibadar ta musulunci kuma Allah ya karɓa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Allah ya ce dukkan wanda yake bauta ba a cikin musulunci ba, Allah ya ce ba zan taɓa karɓa masa ba. Wa fil akhirati minal khasirin, a lahira Allah ya ce yana cikin tababbun bayi. Kenan sai mutum yana musulunci zai yi ibada Allah ya karɓa. To yanzu idan har ina da alwala ko mutum na da alwala sai ya yi ridda, idan ya yi ridda, shin wannan alwalar ta lalace ko ba ta lalace ba? Wasu malamai suka ce fitan shi a musulunci ya ɓata alwalar. Idan yanzu ya yi ridda, yana yi ridda sai ƙara dawowa masallaci zai to yi kalmar ridda, da ya kalmar ridda sai sake kalmar shahada ya dawo, wannan alwalar sai ya koma gida ya sake sannan ya yi sallah. Wannan shine fahimtar wasu malamai. Wasu malamai suka ce a'a, idan mutum ya ridda ya dawo, musamman alwala, tunda wata abaci da wanke-wanke ake ba ibada bace kamar sallah, suka ce alwala tana nan bata lalace ba. Amma magana mafi inganci da malamai suka rinjayar shine a babin ibada da take da mustaqilla, ibada ce da take zaman kanta kamar alwala, kamar sallah, kamar azumi, suka ce idan mutum ya yi ridda sun ruguje. Amma idan suka ruguje, idan mutum ya dawo, to shin Allah maɗaukin sarki zai dawo masa da ayyukan da ya yi bayan kafin riddansa ko ba za su dawo ba? Shi ne da malamai suke saɓani. Wasu suka ce za su dawo, wasu suka ce ba za su dawo ba. Wasu suka ce idan har mutum ya yi ridda kuma ya mutu kan riddan, to shi ne Allah maɗaukakin sarki zai lalata duk ayyukan da ya yi. A matuƙar bai mutu da riddan ba ya dawo, Allah zai dawo masa da ayyukan nashi don hakkinsa ne. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Sai Allah ya ce dukkan wanda ya ridda ya bar addinin sa, bayan ya ridda ya bar addini, sai Allah ya ce fayamut wa huwa kafirun, ya mutu kuma yana arni, to fa ulaika
irin wa'annan sai Allah ya ce habitat a'maluhum, ayyukansu sun lalace a duniya da lahira. Kenan sai ka ce in zaka juya mafhum mukhalafa na ayar, duk wanda ya ridda ya bar musulunci amma bai mutu kan riddan ba ya dawo, kenan ayyukan shi suna dawowa. Mun gane karatu? Karkashin wannan gabar malamai sun tattauna wannan matsalar. Manzo Allah sai ce walhamdulillahi tamla'ul mizana. Yin godiya ga Allah yana cika maka mizani. Menene mizani? Malamai suka ce mizani kamar as-Samarqandi militan fi tanbihul ghafirin da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari suka ce mizani shine ma'aunin da Ubangiji zai yi aiki da shi a gobe kiyama dan auna ayyukan bayinsa. Idan kuma aka zo auna ayyukan bawa, awu 4 ake bawa. Wasu malamai suka ce awu 3 ake bawa. Farko za a ɗauki shi bawan ne a ɗaura shi akan ma'aunin. Ni ɗin za a ɗauke ni ɗungurungun ɗina a ɗaura na a auna ni. Ko asibiti ka je ba ana auna nauyinka a ga kilogram nawa kake ja ba? A lahira ma za a ɗauke ka a ɗaura ka a auna ka. Hujja na akwai hadisin Abdullahi ɗan Mas'udu. Wata rana ya nemi aswaki da zai goge bakin shi, ɗanyen karan aswaki sai bai samu ba, shi ɗan Mas'udu. Sai ya hau kan wata itaciya da Annabi da sahabbai suna kasanta akan zai karyo karan aswaki. Kafarsa da ya hau kan reshen, da yake mutum ne dama nahif, ba yi da jiki, siriri ne. To sai ya hau kan wani reshe, kafar shi sai take dan kadawa haka a cikin reshen. Sabbai da suka ga sirantaka kafar suke mishi dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kuna wa singalalin kafar Abdullahi dan Mas'ud dariya ba? Manzo Allah ya ce to nauyin kafar akan mizanin sikelin au a lahira ya fi dutsen Uhud nauyi. In har an ce za a daura kafar dan Mas'ud akan sikelin lahira, shi in ne zai hau. Ai ba za a yi fat ɗinka ba, kafar ka daban, hannunka daban, kanka daban, ai ba kai din za a daura. Idan ka daura ka za a auna ka. A wata riwaya daban tana cikin Musnad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo da wani mutumi a lahira, ƙato samin, ƙato mai jiki, la yazinu inda Allah janaha ba'uda. Manzo Allah ya ce a wajen Allah madaukakin sarki aka daura shi a sikeli ba zai ja sikeli gwargwadon fiffiken sauro ba. Kenan kaga za a auna mutum, in an auna ka za a sauke ka ƙasa, sai a ɗauko takaddun da mala'iku suka yi rubuce-rubucen kyawawan ayyukanka da munanan ayyukanka, a ɗaura littafan kyawawa a gefen sikelin dama, a ɗaura littafan munana a gefen sikelin hagu, a ga wanne zai ja wani. Faman thaqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. In an auna kuma duk ma'aunin result da zai ke bayarwa. In an auna za a sauke littafan naka. Ayyukanka da kai, sallar ka za a mata gangan jiki, azumin ka za a mishi gangan jiki, azkar ɗin ka za a mishi gangan jiki, karatun Qur'anin ka za a mishi gangan jiki, biyayya ga iyaye za a mishi gangan jiki, ashar da ka dura za a mai gangan jiki, kazafi da kai za a mar gangan jiki, ƙarya da kai za a mata gangan jiki, kallon gefe da kawa budurwa za a mishi gangan jiki, kalle-kallen da kai a waya na fim ɗin fati-fati za a mar gangan jiki, duka sai a auna. Idan har gefen nan ya ja, to sai a ce ala kilewa, wuce ka tafi. Idan can ya ja, Allah ka sa ba wanda hagu zai ja a nan. Ya Rabbu min roƙe ka tausaya mana Allah. Wallahi Allah ba za mu iya wutan nan ba, jikinmu ba zai iya ba. Allah ka sa a cikin mun nan ba wanda gefen hagu ne zai ja, ya Rabbal alamin. Daga nan siya in wannan duk ana maka ne fa saboda a tabbatar ma da laifinka, a tabbatar ma da kayi, kuma la yazlimu rabbuka ahada. Shi sikelin awun da zai yi kenan. Ibn Hajar ya ce girman sikelin ya fi duniyar nan girma. Kowane kafatul mizan, hannun sikelin na dama ɗaya ya fi duniyar nan girma, hannun sikelin hagu ya fi duniyar nan girma. Me yasa ya faɗa haka? Akwai ruwaya da ke cikin Bukhari wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa
raka'atul fajr da mutum zai yi raka'a biyu kafin ya fita sallah asubahi khairun min ad-dunya wa ma fiha, ladan su yafi duniya da abin da yake cikin duniya alkhairi. In har raka'atul fajr ɗinka da kai yau in za a sa a cikin sikeli, in sikelin bai fi duniya girma ba, da me za a raka'atul fajr wadda raka'atul fajr sun fi duniya girma, kenan kaga sikelin dole fi duniya girma. Shi yasa cika shi yana da matukar aiki a kanka. To annabi sai yake cewa alhamdulillah, godiya da zaka wa Allah ka ce alhamdulillah na gode wa Allah, yana cika wannan mizanin. Shi bawa ya gode wa Allah dole ne, yana so baya so dole sai ya gode wa Allah. Mai yasa? Saboda bawa bayi da komai nashi, shi komen sa aro aka bashi. Ibn Qayyim haka fara cikin Al-Wabil as-Sayyib min al-Kalim at-Tayyib yace duk abin da ka gani a wajen bawa aro aka bashi. Kaida kuma shine dukkan wanda ya baka aran abu ya kamata ka gode masa. Allah ya baka aran ji, ya baka aran gani, ya baka aran hannu, ya baka aran kafa, ya baka aran zuciya, ya baka aran timbi, ya baka aran kaza, ya baka duk wannan aran da Allah ya maka, to yana ya cancanci ka gode masa. Rai? Haka ne, dole ka gode wa Allah. Sannan in muƙaddara ma a ce duk wayannan ababan muƙaddara a ce ba Allah bane baka aran su, din naka ne, wanda ba zai yi ba dama. Ba zai yi ba. Kadai iskar Allah da kake shaƙa, da Allah ya ara ma iska kana shaƙa, dole ka gode mar. Haka ne? Shi yasa kake ganin babu abinda ɗan adam yake bukata yawa Allah. Ku gane, babu abin ɗan adam yafi bukatuwar yawa Allah sama da ya gode wa Allah. Ayar farko ko ta biyu da Allah ya buɗe Qur'ani bayan basmala godiya ce. Bismillahir Rahman, sai aka ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Rabbil Alamin. Duk ayat, duk surar da kake ganin cikinta akwai abubuwa da ɗan adam ya kai a goranta mai akai, da godiya Allah yake budewa. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, ja'il malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Ciki akwai abubuwan da Allah ya faɗa game da ɗan adam sosai. Suratul Rum ne rai, ba ciki bane aka ce wa min ayatihi fadir, kai wannan fadir. Akwai suratul An'am farkonta alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahul zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim, nan ma godiya ne. Suratul Kafi alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Littafin Qur'an da aka baka, Allah yana so ya gaya maka cewa an baka wani abu babba, ka gode wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam a babin addu'a ya fi bukatan ya gode wa Allah akan ya roki Allah da kanshi. Afdalud du'a, alhamdulillah afdalud du'a, manzon Allah yake cewa godiya ga Allah shine mafi kololuwan addu'a da bawa zai. Afdalul zikri la ilaha illallah, afdalud du'ai alhamdulillah. Manzon Allah yace mafi ficin zikiri mafi tsada shine la ilaha illallah. Amma mafi kololuwan addu'a da bawa idan yayi ta ya kura maneji 360 shine ya ce alhamdulillah. Baka daga hannu ka ce ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, kana haki kana bakinka na kumfa, duk baka yi ba. Kawai sai ka ce alhamdulillah, wallahi ta wadatar. Saboda godiyar da kawa Allah to kaman ka roki Allah ne, wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ubangijinku ya shelanta cewa in kun gode min, Allah ya ce zan kara muku. Wa la in kafartum, kun yi bitirci kun ki gode min kuma inna azabi la shadid, Allah ya ce azaba tana da tsayi. Daka ka ce alhamdulillah tana cika maka mizani. Shi yasa kake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan zaka kwanta bacci kai subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, anan ma akwai alhamdulillah. Idan ka farka daga bacci kana yin sallan asubahi kan rana ta fito, manzo Allah ya ce kai subhanallahi guda 100, alhamdulillahi guda 100, Allahu akbar guda 100.
me yasa aka ce ka gode Allah bayan ka farka? Saboda a wannan kwanciyar wasu duk Allah ya kashe su ba su tashi ba. Duk baccin da ka san kayi akwai wanda ya kwanta wannan baccin Allah bai tashe shi ba. Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce ubangiji fa shine wanda yake kashe rayukanku lokacin da kuke yin bacci. Allah ya ce wadda kwananta ya kare sai ya riƙe ranta ba zai dawo mata ba, wadda akwai kwananta a gaba Allah ya ce sai in dawo mata da ranta. Wannan baccin da kake gani muke mutuwa sunan shi. Bambancin shi da waccan mutuwar da take babba shine kawai ita ran ba za a dawo da shi ba, wannan kuma za a dawo maka da ran. Amma wannan bacci na alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana, barakallahu fik. Guda tabbata ga ubangijin da ya raya mu bayan ɗazi ya kashe mu, wa ilaihi nushur, kuma ga Allah matattaran mu take gaba daya. Da kada ka yi wasa da zikirin alhamdulillah, ka dinga yin shi a rana babu adadi, godiya ga Allah to yana cika mizani. Wa subhanallahi, cewan tsarki ya tabbata ga Allah. In ka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah min kullin naqais. Bismillah. Daga dukkan tawaya fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Tsarki ya tabbata ga Allah a ayyukansa, tsarki ya tabbata ga Allah a maganganunsa, tsarki ya tabbata ga Allah a sunayensa. Shi yasa Allah madaukakin sarki duk abin da ka san Allah ne yake yi zaka samu wani bawa bai isa yi ba. An gane? Babu wani bawa bai isa yi ba, bai isa ba. Da haka tsarki ya tabbata ga Allah, bayi da abokin tarayya, bayi da tsara, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bayi da tsara, bai da kani, bai da mata, bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, wani bai haife shi ba, kuma bai da mata, wa lam takul lahu sahiba, wa khalaqa kulla shay'in. Allah madauki sarki bayi da mata, shi ya halicci komai ma. Wa qalu mini nan inatha ashirkum tushadun wa yasalun, inda Allah yake magana akan an ce mala'iku yayin shi ne mata. Allah yake cewa shi yanzu a rasa wanda za a jingina mun ma sai ayya mata. Da haka Allah bayi da ɗa, bayi da mata, bayi da ƙani, bayi da wa, bayi da baba, bayi da kowa. Ana maganan wannan na ƙasa ta zo. Kai ne za a rayuwarka a ce baka da baba, kashi yayi ko a baka da baba, matsalar same ka ba? To matsala ta samu, tawaya ta samu ai. Amma gadara ba za ka gane haka ba sai an zo auren mace. In akwai irin wannan ayat tambayar akan ta, kaga ana ta nuku-nuku, ana ta kwane-kwane, ana ta haduwa, ana ta mitin, ana shiga zaure, ana fitowa. Kawai matsalar shine ba ta da baba. Kai ne rashin baba a wajenka tawaya. Shi Allah madauki sarki ta yama zai yi zai yana da baban. Ai ya ma saba. Allah ya sa mun gane. Da haka tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah, godiya tabbata ga Allah. An kada su kace subhanallahi walhamdulillah. Ko da wannan tsarin, ko da tsarin subhanallahi wa bihamdihi. Akwai ruwayar Muslim ba? Manzo Allah ya ce wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa mi'ata marra, sau 100 a rana, shi ma subhanallahi alhamdulillah ne. Manzo Allah ya ce za a kankare ma zinubai 100, a baka lada 100, a daga daraja 100. A wata riwaya manzo Allah yake cewa idan kana da zinuban da yawan su ya kai kun fanti ku yawa, in ka ce subhanallahi wa bihamdihi guda 100 a rana, ubangiji zai yafi masu gaba daya. Subhanallahi wa bihamdihi. Mala'iku da wannan subhanallahi wa bihamdihi suka tsarkake Allah. Lokacin da Allah madaukin sarki yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika. Kaga subhanallahi shi yusabbihu bihamdika shi alhamdulillah. Ya Allah gamu zaka halicci bawa dan adam da zai zo ban kasa ya zubar da jini, yayi iskanci a ban kasa ya Allah, yayi barna, yayi caca, yayi zina, yayi luwadi, ya kashe mutane, yayi kaza Allah, gamu mu ya Allah bamu wadatar ba, muna tsarkake ka
a lokaci guda muna yin godiya gare ka, sai Allah ya ce ni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce akwai abin da na sani wanda ku ba ku sani ba. Allah ya halicci dan Adam, annabi Adam alaihi salatu wassalam. Da haka su kuma wannan kada su bifa tamla'ani, su biyun suna cikawa au tamla'u, ko kuma yana cikawa ma baina samawati wal ard, tsakanin sammai gaba daya da kuma ƙasa. Idan yanzu ka ce subhanallahi walhamdulillahi, yanzu faɗin da na yi ladana ya kai cikin daga nan ƙasa zuwa sama ta ɗaya, daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu, sama ta biyu zuwa sama ta uku, sama ta uku zuwa sama ta hudu, sama ta hudu zuwa sama ta biyar, zuwa sama ta shida, zuwa sama ta bakwai, da Allah ya cika min da lada. Kai in Allah ya da za mu shiga aljanna kawai, insha Allah za mu shiga aljanna, insha Allah, in Allah ya yarda. Dan ubangiji ya mana duk gatan da ya kamata ya bamu aljanna. In yanzu fa nayi ƙarya ɗaya misali a zamanin na ban fai ba, to in nayi ƙarya a zamanin nawa ɗaya, zini fa ɗaya za a rubuta min, ɗaya rak za a rubuta min. Wannan kuma cewa da nayi subhanallahi walhamdulillah za a ban lada yawan shi daga nan har zuwa sama ta bakwai. Kai ta yan aka je lahira wannan zunubin zai rinjaye wannan yawan ladan. Amma a duk irin wannan garaɓasar da Allah ya mana sai ka samu wani sai ya je wuta. Ai asara ta kai asara, Allah ya ma duk wannan openings din safa ka tara ɗaiɗaikun nan su rinjaye wa'annan dubunnan ko biliyoyin, haka sai ka je wuta. Allah ka kiyashe mu. Daka Allah ne ya san iya adadin da zai baka. Yanzu ka ɗauki kawai tazaran daga nan zuwa rana 14 million kilometers. 14 million kilometers fa. In aka yi tafiyan 14 million kilometers daga rana zuwa sama kuma ya fi tazaran daga ƙasa zuwa rana. To kai ko iya wannan aka cika ma ba alhamdulillahi ba? Kai ko daga nan zuwa rana aka cika ka ba alhamdulillahi ba? In yanzu dukiya ce za a baka 'yan dubu-dubun Najeriya daga ba ma daga wallahi daga nan zuwa ya taɓo wannan silin ɗin. Na? Ya taɓo rana? Fa? Sosai fa. In mai zuwa karatu ne wallahi ba zai zo karatu. Amma ni na samu zan zo karatu goma. Wallahi talata ma zan iziya. Allah amma anan nasu akwai wanda wallahi in ya samu kuɗin da cikin masallacin ne wallahi talata ba zai zo iziya ba. Na? Ni din ma? Zai yi talata ba karatu gaskiya saboda ai ba zan samu visa in samu passport daga nan zuwa talata. Na? Sosai ko wallahi zan samu visa da passport zai yi talata. Shi din ba wai dan kudin bai dan zan tafi hajji ne yayi sa. Ba ma cire tsammani sai mun ga an je an dawo. Yanzu idan ubangiji ya so wallahi tallahi sai ga wani ya kira ni, yanzu ina koma gida. Shi Malam Adam ne ce shi ne. Shi da Allah yanzu nan dauki hoton ka iya kirji ka tura min ta WhatsApp yanzu. Wallahi sai mu Malam ya ce Malam ya jirgin mu zai tashi. Mana ina ruwan Allah. Akwai bayanan ko? Bai zo ba? Akwai wani bawan Allah da in ya zo karatu yana zama anan yassa shekara 3 da ya wuce ko? Wallahi har Zulhijjan nan ya shiga kusan 5 ga wata ko 4 ga wata tana koyarwa a wajena kawai ta maya an mata an ce yanzu nan a karfe 3 ya same ta a Bauchi 4 ko 5 ga watan Zulhijja wallahi mal dadi abin nan hajjin shekaran da ita aka yi dan ta sauka a Jidda 8 ga wata an ma tafi Mina Amina ta same su Amina a kwana 4 duka har ta je maka to shi kuma Allah ina ruwansa mana sannan wassalatu nurun sallah da kuke gani haske ce malamai suka ce ta ya sallah ta zan haske ta fiskoki da yawa fuska ta fiskoki suka ce nurun fil qalbi sallah tana sama maka haske a zuciya
duk mutumin da ya tsaya yana sallah in dai mumini kuma yana yin sallar yadda annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni, sai ka samu yana jin wata nutsuwa wadda inda ba sallah yake babu wani nutsuwa. Kana shiga sallah zaka ji nutsuwa ya zo maka, haske ne a zuciyarka. Sannan tana samar da haske fil jism, a gangan jikinka. Yanzu mu da muke sallah da wanda ba sa sallah, duk kwalliya da man da suke shafawa wallahi Allah mana haske a jikinmu da fuskarmu da su ba su da shi. Haka ne? Sannan kuma a jawari gangan jikinka da gabanka Allah zai mana haske a kiyama, asalin hasken zai yi aiki. Unzuna naqtabis min nurikum ilarji'u wara'akum faltamisu nura. Hasken sallaci a lahira da shi zaka haske siradi. Mazalla ya gaya mana cewa kan siradi yana da wani bala'in duhun da baka taba gani ba za ka gani akan siradi. Kasan shi jahannama da ƙayoyin jahannama da karnukan jahannama, kuma kaifin shi kamar reza, kamar takobi, fadinsa bai wuce fadin gashi ba, kuma saman shi babu wuta babu lantarki, kasan shi jahannama ne. Don daga ya tsallaka, hasken shi ne ya haska masa hanya ya tsallaka. Isa a gangan jikinka Allah zai ma haske, kai sai kana ganin abin a ganin falayin ga siradin, kuma wani ikon Allah wani bai moran hasken wani. Idan na hau yanzu ina da haske na, next misali a baya na ozundu ne ya zo, ba ruwan haske na da hasken ozundu, babu wallahi, ni kadai zan mora abuna. Daga na wuce ni kadai zan ke ganin hanyata. Da haka nurun a lahira ma za ka zan kana da haske. Shi yasa Allah ya ce wassalatu nurun, sallah tana da haske. Wasu suka ce nurun ne tana sama maka hasken da dukkan wani abu da zai gurɓata maka imaninka, hasken sallah ba zai bari shi gurɓata maka imani ba. Shi yasa Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana munanan aiki da ayyukan ki, saboda daga aikin ki ya zo, ƙarya ta zo, zuciya na gaya kai ƙarya, hasken sallar da ke zuciyar ya ce ma ya suddu, ya ce kar ka yi. Shi yasa duk mai sallah in zai yi sabon Allah sai ka ji akwai zuciyar tana ce mishi kar ka yi. Lokacin da ka ji kana sabon Allah ba zuciyar da ke hana ka a cikin ranka, zuciyarka ta riga ta riɓe. Wallahi alazim a wannan sabon ba, zuciyar ta riga ta yi baki, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Amma in ka ji zaka yi sabo sai ka ji a ranka a zuciyarka na ya ce kar ka yi, wani ba mutuncinka bane, me ribar ka a wannan sabon, wani daɗi zaka ji, daɗin minti nawa ne, ga girman zunubin. Akwai imani, wannan hasken sallan ne Allah ya sa yake hana ka laifin. Idan kuma ka riƙe sallah ƙa'im da na'im, duk abin da sabon Allah zaka ji baka sha'awar shi. Wallahi alazim za ga sai kana mamaki, ni wai ta yaya ma mutum har zai fara wai shaye-shaye, ta yaya? Sai kana mamaki ba, ta yaya mutum da hankalinsa ba mahaukaci ba ya dinga shan abin da zai haukata shi, shi ya rantse sai ya haukata kanshi. Ni mara hankali Allah ya raba shi da dabbobi, so yake sai ya koma kaman dabba. Ka sha 200 da safe, ka sha 200 da rana, ka sha 200 da dare, ba 600 ba. Shi baturan da ya 200 din ma bai tsara ka sha 600 a rana ba. Ga masu ciwon pains da suke shan tramol din ma, capacity jikin mutum 200 ne, kai ka sha 600, wani 1002 yake sha. Wani biyu da safe kaman paracetamol, biyu da rana, biyu da daddare. Kwayar? Kaman da? Tramol? La haula wa la quwwata illa billah. Ba da diki ha? Amma ya zama useless ba? Amma ya zama useless. Useless? To kaga ba? Mutum da hankali shi yake siya kuma kamar dabba. Ta ya za ka sha abin da ka san zai dame ka ya lalata maka rayuwa, cutar da kai? To yasa as-salatu nur was-sadaqatu burhan. Ita kuma sadaka dalili ce. Dalili game? Malamai su ce dalilun ala imani da abdi. Ba sadaka dalili na samun kuɗi ba fa, a'a, wannan layinsa daban. Ita sadaka da manzo Allah ya ce da burhan anan, burhan shine dalil. Utu burhanakum in kuntum, kenan utu dalilakum, ku kawo da lakum kuma su gaskiya ne.
sadaka tana nuna wani mai imani ne, ya yadda da Allah cewa Allah madaukin sarki ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu khairur raziqin. Allah ya ce duk abin da kuka ciyar na alkhairi, Allah ya ce nayi alƙawari wallahi sai na dawo muku da shi. Allah shi fi alkhairin masu azurtawa. Manzo Allah ya ce ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa wa malakani yanzilan. Babu wani rana da garin Allah zai waye face malaiku guda biyu suna saukowa. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗaya su sai ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Allah din mai ba da sadaka mai ciyar da iyalansa mai kyau, bai musu ƙauro, bai musu mugunta, bai ha'intar su. Allah duk wanda ya ciyar Allah ka yi masa gurbin sa da biro abin da ya ciyar. Wa yaqulu akhar, ɗaya sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Allah dukkan marowaci da baya ba da sadaka, iyalin shi bai musu kyautatawa, bai kyautata musu, yana musu ƙauro, Allah ya gadan mai asara cikin dukiyarsa. Malaika yi addu'a kuma Allah karɓa yake automatic. Haka idan ka ga mutum yana yawan ba da sadaka, alama ne cewa yana da imani, dan ya yadda Allah ne mai bayarwa kuma Allah ne ya ce a bayar kuma Allah ne zai maimaita masa. Shi musulmi in ya ba da sadaka riba biyu yake yi, ruwayar Muslim. In arne ya ba da sadaka riba ɗaya yake yi. Shi arne in ya ba da sadaka annabi yake cewa za a dawo masa da abin ne a duniya. Ya ba da hannun dama an mayar masa da hannun hagu. Ya ba da sadaka ya yi ciniki kudin shi ya dawo shi kenan fa. Amma shi musulmi fa in ya ba da sadaka manzo Allah ya ce Allah zai dawo mai da kudin, ya ninka mai daga ninki 10 zuwa ninki 700, sannan aje mishi gwaggwaban lada a lahira. Kawai rashin yaƙinin mu ne da shakkan mu ga Allah ya sa ga mutum zai ba da kuɗi sai ya tsaya ya yi ta lissafi. Duk mutumin da ya zama mai kyauta ka auna ka gani sai ya fi kowa kuɗi. Kun kula? Duk mutumin da aka ce wane ai hannunsa a buɗe yake, za ka samu kullum yana da kuɗi. Wanda kuma za ka samu hannun 'yan dambane da shi, to za ka samu kuma kullum yana samu amma ya fi kowa complain ɗin babu. Wallahi kasuwar ma sai a hankali. Akwai mutumin da za ka samu idan yana da kuɗi, kai Allah ya raba mai irin wannan kuɗin tsiya ne. Wai akwai mutumin da aka gaya min shi fa in yana da kuɗi da ya shiga account, to Allah ba zai fita ba kuɗin. In yanzu bukata ta taso masa ko ga iyalansa sai dai ya ci bashi yayi, in wani kuɗi ya zo da bai shiga account ba sai ya biya bashi da shi. Na'am? Magada mana. Malam Usman, idan Allah ya baka kuɗi ka ci kuɗinka ka mutu, kowane yaro da arzikinsa. Wayannan yaran karka tara musu kuɗi, Allah ya azurta kowa da nashi arzikin a jikinsa. Last week nake ganin wani case, mutum ya mutu ya bar baba, ya mutu ya bar ƴaƴa da bashi, ya mutu ya bar bashi, afwan, ya mutu ya bar bashi. Aka zo ana maganan za a biya bashin baban. Wallahi azim, yaran alƙali ce ku je ku yi ga takaddan bashi an kawo na babanku, ana bi kuma duk hujjoji an tabbatar da rubutun babanku ne, ya sa hannu ga shi, aka kawo shida bai mutu ba. Da aka zo ƴaƴan mutumin mamacin suka ce wallahi tallahi sai dai Allah ya ji Allah ya dake shi akai, amma su me yasa da yake raye bai biya ba? Me yasa da baban yana raye bai biya ba? Ai rashin biyan yanzu ba laifin su ba, laifin baban su ne, haka sai dai ya ji a dake shi a kabarin. Su ba za a cire akwai su ba. Da haka ai sakacin ba nasu bai, sakacin na baban su ne, kuma haka suka ibiya. A su yayi wannan zaka tara kuɗi? A aka ci abinka, abin da raban su ne zaka mutu ka bar musu. Amma wallahi azim ka ci mai kyau babu almubazzaranci, ka sha mai kyau babu almubazzaranci, ka kwanta a waje mai kyau babu almubazzaranci, ka sa mai kyau babu almubazzaranci, ka auri tsalan mata babu almubazzaranci. Duk da ba ku yi kambura ba sai yanzu. Shi yasa manzo Allah ya ce ban bar fitina mafi girma ga dan adam cin al'umma ta ba irin mata. Malaminu sai za ka ji karatun wani. To burhan dalilin ala iman al-abd. Was-sabru diya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa haƙuri yana da haske.
akwai mai tsakanin annur da addiya jalal kamara wa shamsa nura wal kamara nuran diya'a kaga ce ash-shams ya ce me diya wal yawa jalal kamara nur wa shamsa diya malamai sai suka ce akwai bambanci tsakanin nur da diya nur sai aka kira shi ga wata haske ne da baya cutarwa bayi da zafi bayi da damuwa a jiki sai kai tunanin to ai haƙurin kaman wannan hasken ya kamata a bashi ba a annabi ya fi ka sanin daidai shi diya shine hasken da yake zuwa daga rana ash-shamsa diya shi hasken rana na da zafi yana ƙona jiki sai an daure ake tsayawa a juri zama cikinsa to haƙuri ma haka yake idan an ma laifi sai ka daure akwai cutarwa akwai zafi akwai cin jiki akwai cin zuciya akwai ɓacin rai amma yadda wannan zafin kake tsayawa ka jure ka nemo halal don karfa kanka asiri zafin ranar kana ji kana haƙuri don ka samu rufin asirin da za ka ciyar da bakinka to shi ma haka ka daure ka ci wannan jarabawa don ka samu lada idan yanzu aka ce haƙuri irin hasken wata ne ai babu wani damuwa ai duk wanda aka ce masa ka yi haƙuri an cuce ka haka ba shi ce ba in ka cewa wani an ce ka yi haƙuri an cuce ka ne fa to shi sa za ka daure ka cije ka ɗame ka haƙura wannan zafin ranar irin shi kake ji a haƙuri mun gane karatun annabi sallallahu alaihi wasallam wata na hadisi mashhuri wata mata ɗanta ya rasu shi kai ɗanta da Allah ya madauki sarki ba ta a duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai je kan kaban ya same tana kuka da sai ce ya amata Allah ya ce ya kiwa Allah ittaqillaha wasbiri ki kiyaye dokokin Allah ki haƙuri ta ce masa ilaika anni kan matsa daga inda nake lam tusabbi musibati ai dan musir sami ba kai san shi saka kuna cewa ne haƙuri bar san annabi ne manzo Allah sallallahu alaihi yana ji annabi sai ya barta ya tafiyarsa wasu a gefe suka ce ke halade baki gaya masa magana ba ta ce to ya zo yana ce min ne haƙuri bai sa dana ɗaya a duniya gashi Allah ya dauke shi suka ce mata annabin Allah ne fa ta ji hankalinta ya tashi ta zo ta kofar gidan manzan Allah ruwa da Buhari ce ban samu masu gadi kofar gidan manzan Allah ba na shiga na samu annabi na ce ya rasulullahi kai haƙuri manzan Allah ce a sabru da salamatu ula annabi ya ce ai tun a wannan wajen nayi haƙuri amma ai ba za a ce annabi bai ji zafin abin da ta masa ba shi yasa malamai suka ce haƙuri kala uku ne haƙurin da ya fi tsada shine haƙurin da za a maka laifi a cutar da kai a maka abu ba daidai ba kana da daman ka rama kana da daman ka ɗauki mataki amma sai ka yi haƙuri kuma da wurba kafin a ce ka yi haƙurin ka yi haƙurin a wani shi number one na biyu shine haƙurin da baka zo ga ɗaukan mataki ba sai wanda ya malifin ya ce ka yi haƙuri to ka haƙura wannan shine mataki na biyu haƙuri na uku shine da babu lada mutum ne ya cutar da kai kayi karama ka kasa sai ka ce shikenan na haƙura a ka kasa ramawa ne inda ka samu dama ramawa za ka yi amma da abin ya fi ƙarfin kai ka ce to babu lada ba haƙura kai ba na'am mutum ya ma laifi ya baka haƙuri kuma ya sake? Mutum ya maka laifi bai ba da haƙuri ba kuma ya ci da yin laifin? A'a kuma ya san laifi yake yi? Sana ko mai hankali ne? A bolebor mun gane karatun? Da haka in kuka kula haƙuri na biyun da na faɗa shine haƙurin da mata suke bayarwa lokacin da mace ta maka laifi ba tana ma wanci wata ta baka haƙuri ba mafiya yawan mata amma kuma kana da haka da ki mataki ai in kai sa ka sami mai ba da haƙuri irin wadda manzon Allah ya faɗa to ka gode wa Allah ta maka laifi manzon Allah ya ce za ta zo ta same ka ta cire ɗan kwalinta ta ci ɗaura ta ka ɗauki hannunka ta ɗaura a kanta ta ce mai gida na maka laifi idan baka yafe min ba
wallahi yau ba zan rantsa idona ba. Annabi ya ce idan ka samu irin wannan matar a duniya, annabi ya ce yar aljanna ce tun a duniya, ba ta tiket. Ta maka laifi amma za ta maka irin wannan gatan, ta ce ba za ta yi bacci ba sai idan ka yafe mata. Kai kuma me ake so idan an nemi afuwar ka? Huzil afuwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. In an nemi afuwar kai afuwa. Idan kuma ka so ganin daman ka ne, idan mutum ya ma laifi ka yafe, haka aka fi so. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Allah ya ce idan mutum ya ma laifi ka rama gwargwadon laifin da ya maka. Amma sai Allah ya ce wala in sabartum, inda za a muku laifi ku yi haƙuri, lawa khairul lisabirina. Sai Allah ya ce shine yafi alkhairi ga masu. Ya ce Allah ya ce fasbir, ku yi haƙuri mana inji Allah, kai haƙuri mana inji Allah. Wa ma sabruka illa billah, sakamakon haƙurinka baya wajen kowa sai wajen Allah. Shi sa Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce ubangiji ne kadai yake cika ladan masu haƙuri ba tare da lissafi ba. Shi mai haƙuri da za a bashi lada a lahira, ba maganan a ɗebo lada miliyan 10 a bashi, a kawai Allah zai ce a dinga ɗebowa ne kawai a ta zubawa, sai lokacin Allah ya ce to ya isa war haka, babu lissafawa fa. Lada fa wannan ake magana fa, za a tabaka a tabaka a tabaka. Manzo Allah sai ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani da muke karantawa yana dauke da abu guda biyu ne, at-tarhib wa targhib. A babun wannan karatun da muke, ko dai ka karanta Qur'ani ya ce kayi kayi, ya zama hujja ne a wajenka, ko Allah ya ce kayi ka ƙi, ko ya ce ka bari ka ƙi bari, Qur'ani ya zama hujja a kanka. Idan ka je lahira ubangiji zai tambaye ka, wane ya aka yi kai caca? Ba Allah ba a Qur'ani ya ce muku innal khamra wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu ba, kai ya baka bar cacan ba. Wani me yasa kake shan giya ne? Ba Allah ya ce ka bar shan giya ba. Wani me yasa kake yin zina ne? Ba an ce ka bari ba. Wani me yasa kake yin ƙarya ne? Ba an ce ka bari ba. Wani me yasa kake yin kaza ne? Ba an ce ka bari ba. Idan ka je lahira da Qur'ani ubangiji zai maka hisabi ababan da Allah ya ce ka yin duk, idan ka yi to Qur'ani ya zama hujja ne a hannunka kai. In ya ce ka bari ka ki bari kai ka ki, ya zama hujja a kanka. Allah ka sa Qur'ani ya zama hujja a hannunmu ba hujja a kanmu ba. Kullun nasi yaghdu, mazala ya ce dukkan mutane suna yin sammako, za ka ce salatul ghadati, sallar asbahi. Kullun nasi yaghdu, dukkan mutane suna yin sammako ne. Fa bayi'un nafsahu, mazala ya ce kowa na siyar da kansa. Wani malami ya ce idan ka kalli hadisin nan, annabi ya nuna mana ya fi mu sanin kanmu da kanmu. Kowane ɗan adam ya tashi a bacci da safe akwai ajanda da yake tashi da ita. Wallahi malam dadi, in ma kada in ma sharran. Akwai wanda daga ya farka da asuba, ina ne zan samu in saci waya, in na shiga mashin din wace dabara yau zan yi, jiyan nan fa na ɗauki waya akan hanya kaza, to ya kamata in canza salo. Kun gane karatun? Shi kawai tunanin shi shine sabo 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 sabo. Yayi sata, ya ji zina da kuɗin. Zulmatun baduha fawqa ba'din, ya saci kuɗin wani, ya ji zina da kuɗin. Wani kuma yana tashi tunaninsa shine alkhairi, yau ya kamata je na izu 2, ya katin izu 3, kuma idan na gama karatun nan in je wajen karatun Dariqus Salihin, bayan na tashi in je in ziyarci wani, zan biya ta wajen wani duba shi ma na ce bai da lafiya, zan je wajen wani. Kun gane ai, duka rayuwarsa yanzu ya tashi da me alkhairai. Wani kuma ya tashi yau ya kamata mu fita aiki karfe 7 saboda jiya ban samu zuwa aiki na dan yi latti, in na fita aiki ina da ajanda kaza a wajen aiki na. Neman tuwo ne ibada ne. Mai mashin ya tashi da wuri balas 10,000 a kaina, ya kamata in fita da wurin hada 10,000 mutane ko? Neman kuɗi ibada ne, neman halak ibada ne. Musulunci bai yarda da ci ma zaune ba. Ka fita kai ibada, ka fita kai neman abincinka ibada kake yi. Wata rana sahabbai suna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani giant din mutum ya zo wucewa, in garma dogo ga tsayi ga jiki. Sahabbai suka ce kai, irin wannan mutumin aikenta a cewa haka yana filin daga, saboda ga tsayi ga jiki ga kwai jini.
manzala sai ce in yanzu a fitan sannan zai je nemo wa 'ya'yansa da matansa da ke gida abin da za su yi, manzala ya ce shi ma yanzu a jihadin yake. Wancan jihadin makami ne, wannan jihadin tuwo ne. Kai duk wanda yanzu yake iya ciyar da gidan shi fa jihadi kai yanzu ne ma ake jihadin. Ana sayan shinkafa 200 ta kuma 2000, gida daga kai sai matarka roughly sai kai sa 10,000 ya rike ma gida. Fiye wata naira 5 ya koma naira 25, sai mo 1,200 ya koma 12,000, mai 1,500 ya koma 15,000. Ali Usman, a wannan lokacin da kuma kudin baya samuwa, da ana samun kudin kayan da sauki, ledan magi naira 80. Lokacin da ka aure mala ledan magi nawa? Lokacin corona ka aure ba? To kaga lokacin ma muna cewa Allah ya jarrabe ku. To ashe mu jarrabawar mata mutana su. Wallahi a lebur. Lokacin da ya aure cewa nake yayi aure a watan 7. Lokacin mun yi aure mu sa lebur 2000 naira 80 muke siyan magi. Tsaden shi lokacin ya wuce ya kure 120. Yanzu ga taliya 80 naira wallahi alazim. Nama da tafi kowace taliya tsada ma 1-2 ne katon nata. Ya sai ga shi kwaya ɗaya ce 1-2. Muna irin wannan maganar lokacin ana fara wannan tsadar rayuwar, sai ne muke hira da ganin ma Monsa katina, sai muke da su Monsa a nan, sai suka ce kana gaya mana a lokacin kuna farkon soja pig mini katon ake kama ku kyauta ba. Babana muna hira nake gaya mashi rayuwa ta yi tsada, ya ce ai baba a daɗin ma da kuke ga rayuwa da sauƙi mu ganin ta muke da tsada. Wallahi ya ce cefanen gidanmu na wata ɗaya gaba ɗaya bai wuce naira 20 da wani abu. Har an haifi ne ma lokacin. Mutum ya ji ya yi cefane ya siyo nama an zuba a sifiriji, saniya su kutum ana saida ta sire wani abu ko naira wani abu ne fa. Baba Saliu haka ne ba? Saniya su kutum fa naira wani abu ake cewa. Yana gaya mun cewa mama ta na amarya da zai siya mata keken ɗinki naira 16 ne. Lokacin ma na cewa ya yi tsada. Fuloti a irin su angwana naira 50 ne. Akwai wanda Mustapha ya san shi. An kawo shi nan lokacin nan jan gate ya siya fili yana tsallake. Ya ce ya zai zo jeji ana magana lokacin fili 200 ne. Full plot naira 200. Yana cewa ya yi jeji ba zai siya ba. Ya ce da ya sai da plot 10 ya siya lokacin. Haffur Aimadu ya rabbal alamin naira 10 ka ji fa rabin fili abulun kuka sa wajen Aminu mai gyaran keke naira 10 baba sai da kasi guda 1000 wallahi amma kuma lokacin naira 10 fa kuɗi ce lokacin naira 10 kuɗi ce kuɗi ne haka ne Allah sarki to maza Allah ya ce dukkan mutane ya gudu kowa yakan tashi da ajandarsa ka daure wa zuciyar karkana tashi da ajanda mummuna wallahi alazim kullun ka tashi ya zama alkhairi ne ka tashi da shi karka nufaci kowa da sharri karka nufaci cutar da kowa karka nufaci sabon Allah ka tashi da duk plans ɗinka a ranar alkhairai ne Allah sai ga ya ce muke ka albarka fa bai'un mazala ce kowa na sai da kansa fa mu'tiquha akwai wanda in ya sai da kansa din to zai ento ta da da'a ga Allah aw mubiquha ko kuma ya halakar da kanshi da sabon Allah da haka a rana yanzu ya rage ma kai ko dai ka yanto kanka daga sabon Allah ka samu yanci a wajen Allah ko ka dilmiyar da kanka ka halaka Allah ka tsare mu to sai mu tashi isbabul wudu'i yarfa'u darajataka fil janna yanzu da zaman hadisi dai muka yi to amin yi kokari Allah ka datar da mu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد